labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Masana sun ce bashi ya yi wa Najeriya katutu. EFCC na neman tsohon ministan lantarki na Najeriya ruwa a jallo. Gwamnan Rivers ya gabatar da kasafin kuɗi ga majalisar dokoki mai mambobi 5 kacal. A labarin ƙetare kuwa majalisar wakilan Amurka ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da binciken tsige Biden. Sai kuma a fagen wasanni inda Osimhen da Oshola suka kasance cikin masu takarar gwarazan Globe Soccer Award ta bana. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Sunana Suleiman Hassan. A yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da ciyo bashi domin gudanar da ayyukanta, masana sun ce lamarin tarko ne ga makomar tattalin arzikin ƙasar nan. Su ma ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar nan sun bayyana damuwa kan yawan bashin, wadda suka ce ya kamata a ɗauki mataki a kai da gaggawa. Matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka na ci gaba da ciyo bashi domin gudanar da ayyuka wato aiki na ƙara haifar da shakku a tsakanin masana tattalin arziki da sauran masu ruwa da tsaki. Yanzu haka dai bashin da ake bin Najeriya ya zarce dala tiriliyan 87 kamar yadda ofishin kula da bashin Najeriya ya sanar. Masana tattalin arziki sun ce idan aka shiga irin wannan hali da Najeriya ta tsinci kanta a fannin tattalin arziki, to kamata ya yi gwamnati ta waiwayi cikin gida domin neman mafita a madadin ƙara ciyo bashi. Ba dai wannan ne karan farko da ƙungiyoyi ƙwararru da sauran masu ruwa da tsaki ke bayar da shawara kan illar cin bashi ba, da ma hanyoyin bunƙasa tattalin arziki ba, amma sun ce an baro gini tun ranar zane. Yayin da masanan ke bayyana rashin amincewarsu da salon ciyo bashin na gwamnatin Najeriya, ita kuwa gwamnatin a nata ɓangaren ta jajirce cewa shine mafita a halin tattalin arziki da ƙasar nan ke ciki a yanzu. Hukumar Raya Ƙasashe ta Amurka wato USAID da haɗin gwiwar gidauniyar Abdulsamad Rabiu sun gyara cibiyoyi guda 10 na kula da masu fama da tarin fuka a Najeriya. Cibiyoyin za su taimaka ne wajen gwaje-gwaje domin gano mutanen da suka kamu da tarin da kuma hana yaduwarsa a sassan ƙasar nan. An raba aikin gyaran cibiyoyin kula da masu tarin fukar ne a sassan ƙasar nan, inda jihohin Lagos, Anambra, Oyo da kuma Rivers suka ci gajiyar daga kudancin Najeriya. Sauran jihohin da suka amfana sun hada da Kano, Bauchi da kuma Katsina daga arewacin Najeriya. Waɗannan cibiyoyi sun samu gyara da kuma kayan aiki na zamani domin gudanar da gwaje-gwajen lafiya da kula da masu ɗauke da tarin fuka. Najeriya, wadda ke matsayi na ɗaya a jerin ƙasashe da suka fi fama da bazuwar tarin fuka a Afirka dai, tana fuskantar manyan ƙalubale a fannin kula da lafiya, wadda kuma ke buƙatar kulawar gaggawa. Yanzu haka dai kusan kashi 5 na masu tarin fuka a duniya baki ɗaya suna Najeriya ne. Aƙalla mutane 98,000 ne cutar ke kashewa a duk shekara a Najeriya. A shekarar 2022 hukumar tallafawa ƙasashe ta Amurka ta samu tallafin dala 500,000 daga gidauniyar Abdulsamad Rabiu domin gudanar da ayyukan yaƙi da tarin fuka da daƙile cin zarafin mata. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya wato EFCC a turanci a takaice ta bayyana cewa tana neman tsohon ministan makamashi da ƙarafa Olu Ogunloye ruwa a jallo.
EFCC na zarginsa ne da almundahanar dala biliyan 6 na kwangilar wutar lantarki da aka bayar tun gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo daga shekarar 1999 zuwa 2003. Rahotanni sun ce kwangilar ta shafi aikin tashar wuta ta Mambila da ke Gembu a jihar Taraba, wadda wani binciken BBC ya tono cewa ba a fara aikin ba shekaru 40 da fara maganarsa. Tun da farko dai hukumar ta taɓa gayyatar Mr. Ogunloye a shekarar 2016 inda ta yi masa tambayoyi, sai dai shi a nashi ɓangaren ya sha musanta zarge-zargen da ake yi masa. Majalisar Zartarwa ta Najeriya ta cire malaman jami'a da na kwalejojin ilimi da fasaha daga tsarin albashi na Integrated Personnel Payroll Information System wato IPPIS a turance a takaice. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne ya ba da umarnin yin hakan a zaman majalisar da ya jagoranta a ranar Laraba. Ya ƙara da cewa hakan zai baiwa shugabannin cibiyoyin ilimin damar ɗaukar ma'aikata ba tare da sun nemi amincewar ofishin shugaban ma'aikatan gwamnatin tarayya ba. A takaice dai shugaban ƙasa da majalisar sun nuna damuwarsu ne kan yadda ake gudanar da jami'o'in, amma hakan ba shi da alaƙa da zubar da wani tsari wato zaɓar wani tsari na albashi ko kuma zargin rashin adalci, a cewar ministan, kamar yadda kafofin labaran Najeriya suka rawaito shi yana faɗa jim kaɗan bayan kammala zaman a fadar shugaban ƙasa. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASU dai ta daɗe tana neman gwamnatin Najeriya ta cire ta daga tsarin wadda ya hana su gudanar da wasu ayyuka da kuma ƙayyade kuɗin da za su samu a matsayin albashi. Hakan na nufin yanzu kenan jami'o'i da sauran kwalejoji za su riƙa ɗibar ma'aikata ko kuma biyan ma'aikata albashi da kansu ba sai sun dogara da gwamnatin tarayya ba, in ji ministan yaɗa labarai Muhammad Idris. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗi na Naira biliyan 800 na shekarar 2024 ga 'yan majalisar dokokin jihar da ke zama a wato gidan gwamnati. Hakan ya faru ne a daidai lokacin da aka rusa ginin zauren majalisar dokokin jihar bisa umarnin gwamnatin jihar. Gwamnatin jihar dai ta ce matakin da ta ɗauka na rusawa ya sake gina zauren majalisar dokokin jihar sun zama tilas ne sakamakon matsaloli da wasu sassan gini na wato majalisar suka fuskanta sanadin fashewar wani abu da kuma tashin wata gobara a baya-bayan nan, lamarin da ya tilasta sabunta ginin don tabbatar da ingancinsa. Gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin ne a ranar Laraba yayin zaman majalisar da ya ƙunshi 'yan majalisa 5 kawai masu biyayya gare shi. Idan mai kallo zai iya tunawa dai 'yan majalisar 27 da ke biyayya ga ministan Abuja babban birnin Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar wato Rivers ɗin Nyesom Wike su ne suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulki. 'Yan majalisar 27 ba su halarci taron ba lokacin da gwamnan ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin. To daga rikitar jihar wato siyasa a jihar Rivers da ke kudu maso kudancin Najeriya, a labarin ƙetare kuwa bayani ne na yadda wata ƙasa ta fita daga ƙangin bashi. A yayin jawabin da ya gabatar yayin bikin zagayowar ranar 'yanci da ya gudana ranar Talata, shugaba William Ruto na ƙasar Kenya ya ce yanzu ƙasarsa ta fice daga cikin ƙangin bashin da ya dabaibaye ta, yana mai jinjina wa manufofin tattalin arzikinsa da ya ce sun yi aiki matuƙa. Kenya mai yawan jama'a miliyan 53 da ke matsayi guda cikin ƙasashen Afirka mafi ƙarfin tattalin arziki, wadda Birtaniya ta yi wa mulkin mallaka, da yana gudanar da bikin cika shekaru 60 da samun 'yancin kai ne a daidai lokacin da jama'a ke fuskantar tsadar rayuwa da hauhawar farashi da ake fama da shi a ƙasar. Hauhawar farashin da Kenya ke gani dai na da nasaba da sabbin harajin da gwamnati ta sanya da kuma janye tallafi, wadda ya jefa miliyoyin al'ummar ƙasar cikin matsin rayuwa. Shugaba William Ruto a jawabinsa ya ce wani lokaci sai an ɗauki mataki mai tsauri kuma mai raɗaɗi ga jama'a gabanin iya ceto ƙasa daga dabaibayan da bashi ya yi mata na durƙushewar tattalin arziki.
To a can ƙasar Amurka kuwa 'yan majalisar wakilai na jam'iyyar Republican sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da kafa kwamitin binciken tsige shugaba Joe Biden. Hakan na zuwa ne watanni uku bayan da 'yan Republican suka soma bincike kan Biden ɗin, inda suka zargi iyalansa da cin hanci da rashawa a lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa. Rahoton BBC ya ce Biden ya musanta dukkanin zarge-zargen, kuma cikin sanarwar da ya fitar bayan kaɗa ƙuri'ar ya kira matakin da marar tushe kuma bita da kullin siyasa. A ƙarƙashin dokar Amurka dai ana iya tsige shugaban ƙasa daga mukaminsa ba tare da wani tsarin zaɓe ba idan majalisar dattijai ta same shi da laifi na cin amanar ƙasa ko cin hanci ko wasu munanan laifuka. Binciken tsigewar dai shine mataki na farko na tsarin da zai kai ga ci gaba da tsige shi a majalisar, kuma idan aka yi nasara za a yi shari'a a majalisar dattawan Amurkan. To a fagen wasanni kuwa Victor Osimhen da Asisat Oshoala suna cikin jerin sunayen 'yan takara na ƙarshe a gasar Globe Soccer Award na 2023 a ɓangaren maza da mata. Osimhen, wadda a ranar Litinin ɗin da ta gabata ya zama gwarzon ɗan wasa na nahiyar Afirka, yana cikin 'yan wasa 11 da za su fafata a gasar ta maza. Osimhen na neman zama ɗan wasa na farko a Afirka da zai lashe kyautar gwarzon ɗan wasan maza a kyautar ta Globe Soccer. 'Yar wasan gabar Barcelona Fabini ta lashe kyautar gwarzuwar 'yar wasar CAF karo na 7 a daren Litinin a birnin Marrakesh na ƙasar Morocco. Za a dai gudanar da bikin bayar da lambobin yabon ne a ranar 19 ga watan Janairu na shekara ta 2024 mai kamawa a Dubai. To a wani labarin wasannin kuwa, damawa da ake yi da Newcastle United a gasar zakarin nahiyar Turai ya kawo ƙarshe a daren Laraba bayan da AC Milan ta taso daga baya ta samu nasara a kanta a wato filinta na St James Park. Newcastle dai ta yi mafarkin ganin kanta a zagayen silli ɗaya kwale tun bayan da Joelinton ya saka ƙwallo a ragar Milan a minti na 33. A yayin da a daidai lokacin Borussia Dortmund ke kan gaba a wasan da take fafatawa da Paris Saint-Germain a Jamus. Idan wasannin na Jamus da Ingila sun kare a haka, to Newcastle za ta haye bisa yadda take kan gaba a dukkanin karawar da ta yi da PSG. Amma sai lamura suka sauya a cikin 'yan mintoci kafin a kai sa'a guda da illahirin wasanni, inda matashi Warren Zaire-Emery ya farkewa PSG ƙwallo a Jamus a yayin da tsohon ɗan wasan Chelsea Christian Pulisic ya farkewa AC Milan a Ingila. Saura mintuna 6 a ƙarƙare wasan ne aka tantance makomar Newcastle sakamakon wato ƙwallon da ɗan wasan Najeriya wadda ya shigo wa Milan daga baya Samuel Chukwueze ya saka mata. Wasa ya tashi 2-1. To wayannan tagwayen rahotannin wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku ƙarƙashin jagorancin Malam Awwal Ibrahim GSM, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake mana fatan alheri a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar Unity TV, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity